shiri dan uwa da dan uwa ba ma shiri ai dan uwa ba ma shiri ai dan uwa da dan mai yasa ba kwa shiri ai dan uwa. Ko matsa ni kunkuru gane nan kunkuru ko matsa gashi nan kunkuru kwanji ne na fada ne kunkuru. Yawa ƙarina mai kuka cewa za ka nuna min ne wai me za ka nuna min to wai ya na ce ka tsaya bari in je in kawo me za ka kawo mu zan tsaya to wai me Shamsu ya ce zai wa bari zan sa ido in ga to me zai kawo Na ce ma dole ne ka mutu. Za ka gani dole ne ka mutu. Dole ne. yauwa yaya rogo ne da fafe da kuma waken suya. to Shamsu waye baka dan ni dai na san da lokacin da na fita ba komai ba waye baka Ya da mun ina da kudin idan ka bani kudin break sai raba bi sai wani zubin sai in ajiye rabi. Ina da ragowar kudin shine na ce bari in haɗa yin siyo kafin ka dawo. Okay, yayi tuwa dan sai na ji daɗin haka ya kusan ka san da yunwa na dawo ciki na sosai yana wuce Allah dan yunwa nake ji kayan abin kirki kayan abin kirki Allah ne kenan na gaya wa koya yake amma rogon fa abun wa kusa abun ya yi Wallahi ya dai na ce amma dai bari an ƙara ci. to alawa kan suya ma sarrafa shi da ne wani yaro da ba sa kai ba na kai da ganin ki kare ne ki da gani ina cikin A'a, abokin na kalli daman kana nan. Dan wallahi ina na. Wallahi makaranta ce ta daure mu haka. An mutu shine na ce bari mu zo mu magana. Ya kake kace za ka kashe ni. Yau dole ne ka mutu bari ka gani. Ya ka kashe ni yana a bas yauwa. A'a abba ina yanka Abbas. Abba ina yanka Abbas yake. Ya fita. Ina to yaje. Abba ina yanka yaje ina ma magana kai kai sweet ɗinka ma kake sha. An yi tafiya mai nisa. Yau ko abba na ganka a cikin farin ciki yau haka? Yana da lafiya kalau nake ina cikin ciki.
Sai to in ya dawo ka ce mai maɗa inda muka ce za mu haɗu. Oke in ya dawo ɗin ko? Me kake nufi? Oke to zan faɗa mai. Ka gama mai tattara ne. Waye wannan to da zai kashe ni? Waye shi? Lafiya ala wallahi abin nan. Daman kana nan? Na ga da kwana biyu na ga baka daɗe ka abin nan. Ka same ni mana tattaro. Shamsu. Abin nan zo ka zauna a wannan. Wannan da ka cikin dama ina da abin. Akwai fara a cikin ɗakin? Akwai. Waye wannan zai kashe ni? Waye wannan zai kashe ni? Ni na san ban da maki. Ban ma kowa laifi ba, ban kashe ma kowa da yin shi ba ko a hannu. Yanzu dai bari in je in samu abu in faɗa mashi ko me yake faruwa. Daga nan mu je police station a rubuta statement. Shiri ɗan uwa. Ina nan lafiya ɗan uwa. Me ka gani? Ɗan uwa. Ba ma shiri. Yana ka gaya mun gaskiya da yana. Ba komai gani na gama ba komai. Aya na ka gaya mun gaskiya. Ɗan uwa. Wallahi je ni a kasuwa kashe. Mai ni ka ce yana so a kashe ka. Wallahi kan so a kashe ni jiya. Dole koma da kunkuru dole. Da na bashi aikin nan zai kashe shi ba. Me yake nufi da ko bare iya aikin nan bane bayan na bashi kuɗi na kuma. Dole ma ɗaya ka kunkuru dole ma ɗaya ka dole. Zafi ne da fita dama ni can ban faru ba ina zane Assalamu alaikum, alo Abbas. Ya kake a gari? Ka kwana biyu ban shigo gidan ku ba ko? Wallahi abubuwa ne suka hana na shigowa wallahi. Wallahi. A'udhu billahi. Mene kace? Mene? Me kace? Wani ya zo zai kashe ka. Okay, ga nan zuwa yanzu nan zan zo. Ka ji ko ina zuwa to ga nan zuwa yanzu. Okay, yanzu nan zan zo. Kisa kuma? To waye zo zai kashe Abbas? Ina bari in je in ji da lafiya kuma in shiga faɗa ma abin nan Shamsu. Bari in je ban san dalilin da yasa ya kira ni ba, bari in je. Bari kawai ma in je in faɗa wa abin nan Shamsu zan fita dan kai zuwa na ma ai so ma sai in canza kaya, bari kawai in wuce. Shiri ɗan uwa. Ɗan uwa da ɗan uwa. Ba ma shiri ai ɗan uwa. Ba ma shiri ai ɗan uwa da ɗan uwa ɗan. Mai yasa ba kwa shiri ai ɗan uwa. Ba ma shiri ai. Mai yasa ba kwa shiri ai. Abbas kace kana zo nake da. Nayi habbaci ma dan fara dauka na. Na ce Abbas muna waya amma me kake faɗa mu a cikin waya dan ban ji da kyau ba, na saka mun kana cewa wayan so aka sheka. Wallahi Jamilu. Amma na ce Abbas kaga fuskan shi to kuwa? Wallahi ban ga fuskan shi ba saboda fuskan shi ya lullube shi da wani bakin abu ya daura fuskan shi. Mugu kaya ma. Wallahi Allah ne ya tsare ni da yanzu ba labarin nan ake da yanzu an ce yau kwana daya. Allah ya tsare ki ya. Wallahi Allah ya kiyaye. Kake zafi ki. Wallahi abin so wanda nake.
ban zargin wanda zai zo ya kashe ni kawai baka ta tamban ma kowa laifi. Ka dai tsaya ka yi tunani idan makashin ka yana tare da kai za ka tsaya ka yi tunani da kyau wanda zai sa a zuwa kashe ka. Ba dai zan faɗa wa amma ka tsaya ka yi tunani da kyau ba zai. Kuma gaskiya ne.